Buhari ya fasa zuwa Kano. Kai jama'a, wai yanzu Buharin da 'yan Najeriya, 'yan Arewa suke jin kamar su yi tawassali da shi, wai shi ne yake tsoron shiga mutane? Allah sarki, a daidai wannan gaban ma nake tunawa da waƙar wani mawaƙin siyasa a lokacin da muna adawa da Goodluck Jonathan, da yake cewa wai inda gaskiya to me za a ringa tsoro, duk mai gudun mutane to ba hali na moro. Kai jama'a, wai yanzu wannan kalmar da take maimaituwa akan Buharin da muka sani, da Allah ina mummunan ƙarshe a siyasa da ya wuce wannan. Talakan da kyautata ma da fiye da kowa, ba a taɓa ɗan siyasa ba a duniya a Najeriya. Tun da aka fara siyasa a Najeriya, ba a taɓa ɗan siyasa mai farin jini da ake ƙauna kamar ka ba. Kuma talaka, ba ka da kuɗi, ba ka da komai, amma talaka a duniya shi sai kai ka faɗi zaɓe, ka kuma faɗuwa, amma ce yi lalle ɗin nan sai kai. Ina abun kunyar da ya wuce a ce ka hau mulki, a ce tsakaninka da wannan talakan tsoron haɗuwa kake da shi. Kuma abun kunya a jihar da tafi kowace jiha ƙaunarka, a nan aka yi ma jifa irin jifan da ake wa Heɗan. Allah ya ji kan Malam Bello Yabo, duk da bai mutu ba, ya ce mun ga jifan Heɗan a Katsina. Ina abun kunyar da ya fi wannan? Jihar da tafi ƙaunarka, domin ko jihar Kano fa ba ta kai Katsina san Buhari ba. Domin ka kalli zaben da aka yi, Katsina ta fi zaben Buhari. Kaka damu da yawan ƙuri'ar da Kano ta bayar, ai ta fi Katsina yawa ne. Amma in ka duba ƙuri'ar da suka kaɗa, za a ga wacce Buharin ya samu kusan gaba ɗaya mamaye. Ka gane ko? Kuma sannan mahaifarsa ce. Da a Enugu ne, kamar da Malam Bello ya faɗi, da a Enugu ne ko Kudu. Wannan dai abun kunya ne, kuma wallahi ina ƙara godewa Allah da ya zama ba a Kano aka jefi Buhari ba. Da a Kano aka jefi Buhari, gaba ɗaya laifin akan 'yan Kwankwasiya zai ƙare. Mutane mulkin nan ba wanda yake jin daɗin sa, ba maganar Kwankwasiya ba ce. In ba haka ba, wanda suka jefi Buhari a Kano, a Katsina, 'yan ina ne? Wai Buhari ne isa Kano, isa zuwa Kano aka soke. Wallahi har na tuna Jonathan ya taɓa sa zuwa aka soke saboda barazanar jifa. Wai yau Buhari ne ya ƙasa zuwa Kano. Ina abin kunyar da ya wuce wannan? Kuma har yanzu kai kana gefe wawa da kai, wai ana ce maka shi ma ya san ya gaza. Shi ma ya san ya gaza. Ya kamata mutane su gane wannan. Ya kamata mutane su gane wannan abin kuwai fa bai sauka ba. Kenan in ya sauka ba zai ringa zuwa ɗaurin aure ba cikin talakawa, ba zai ringa zuwa ta'aziyya ba, mujiya zai zama mai baƙin jini. Abin kunya, abin kunya.